Studios Production. So na samu garabu sanki ne a cikin raina wasu kuma babu saboda kina da daraja kin fi su tsada akan yaban ki sai dai yau a kiran da su da kina da kyau masha Allah tabarakallah zance na haka ne. Kake so zan maka duk jikina ya zama na kashe sanki ya bi jini kuma ya bi hanta masoyina ina ƙaunar ka da gaskiya har ƙarshen rayuwa. Diyar mutunci mata ba mai raina ki a zuciya in zagaya ba ni da madadinki nake so kullum zama da ke shi nake ɗauki ke zan kalla sai idanu su bari yin kwalla zana ji daɗi na yi farin ciki duk a cikin samun ki ne.